Assalamu alaikum everyone, ina fatan kana lafiya. Yana mu kuzo. Jama'a na ce ba kun taba red velvet yayi kyau haka kuma yayi moist. If not ku biyo zamzam ku ga yanda za ta yi nata. Gashi nan duka abubuwan da muka saka mun saka shi a screen kamar yanda kuke gani, ga flour nan, ga sugar, baking powder, baking soda, salt, gaidan komi da komi. Jama'a na ci ba a taimaka wa safmar taku ta gargajiya, ku duba YouTube channel ina duk da di da abinda ne posting a nan, ina posting a can, amma dai a dai taimaka wa safmar taku ta gargajiya ku yi subscribe na YouTube channel ina, ku danna alamin karorawa yanda idan na yi posting za ku gani, ku dan yi min like, ku yi min comment, za ku ga safmar kitchen. Safmar taku ta gargajiya na san ba kwa bani kunya, kuma na san za ku taimaka YouTube channel ina shi ma yi growing kamar yanda kuke taimaka wa Instagram ina. Wasu suna duba Instagram ina, su duba TikTok ina. Kai jama'an duniya, nagode muku, ina muku fatan alkhairi. Ga dai zamzam nan tsaftai red velvet, anta kuma insha Allah za mu samu wani recipe na red velvet. Bye.